Yanzu sai fita ke. Wallahi haka nan dan fita ya zame. Allah dai ya bada sa'a. Amma To mai gidan, Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a. Amma dan Allah kakka dade. ai ba dan dade ban insha Allah. To mai gida kakka dade. Wai wancan majalisan an gaya maka a kuskuren nan fa suke yi. Haba. Allah sweetie. Me ya kuskuren nan ne? To ina na san shaka. Ko wanda nake gani ake dan kuskure ake gugunta baki. In na fito sai in dinga ganin su kullun suna zama a can wajen. Kuskure haka naji makota na ta faɗa in gaya maka. A'a. Kullun in nan fito koban gidan nan zaman da naga suna yi kenan. Abin da suke yi kenan sai maganar su ake yi a makwabta. A'a. Anya wadan kuskura ba ko sweetie na? Ako bai sweetie na. To nagode. Sai na dawo. Nagode sai na dawo. To ba komai. Anya ba kuskuren nan zan yi ban ji me ake ji kuwa. Yara manyan gobe. A kuskure ake ta yi. Allahu akbar. Yanzu wannan a kuskuren da kuke yi kuna. To ni wannan na fi karfin shi. Ka gani na sha mai dagi. Na sha SK ne ko ake kiranta, na sha ma faran nan. Baka sha maja ba. Na sha fara. Lokacin da nake tunkaran hanyar binnin gwari duk da yanzu ya zama kufai. Billahi lazi ba na gani duk haka nake tunkaran wajen nan. In na ɗiba na tunkara wajen nan. Billahi lazi yaro ba za ka je ba. Bare wannan. Wannan ai ba kalan naka bane, wannan kwakwalwanka bare ya dauka. A ka yaro, bari in gwada maka gane da bambanci. Yaro na wannan daga ganin shi kyau ba. Kila sunan shi Abdulmumin ko? Bari ga ba ni nan. Ba shi. A ba shi. Wannan gaskiya ne. Ba diya ake ba kuskura ake yi. Kai. Ani na haɗi. Ya ƙaro. Kai? Ya fara. Ku duba shi yana da rai kuwa. Na'am. Kai. Lafiya kake? Lafiya lau yaro. Abun nan ba daɗi. A zaki ne. Shan ya fi shan tura yaro. Ya da ba. Kawo ruwa kai. Ya karya. Kai. Lallai kai. Wannan wai bai tashi mani kai. Subhanallahi. Ku danna subscribe domin samun sabon shirinmu akan kari.